Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a ina muku barka da lokaci. Farkon fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So a wannan bidiyon insha Allah zan mana bayani akan yadda ake restore, ma'ana yadda ake dawo da code na Google Authenticator idan an manta shi. So idan wani farko zan fara nan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zama wal ta yadda mana ɗaura sabon bidiyon insha Allah za gani. So ba tare ɓata lokaci ba, da farko abin da za ka yi shine in ka shigo cikin Chrome ɗinka ka yi hidden over to this place kan wannan abin kan profile ɗinka. In ka shiga profile sai ka taɓa kan sunan nan kenan, sai ka taɓa kan sunan. In ka taɓa shi sai ka zo wannan wurin da aka saka manage Google account, sai ka taɓa shi. So in ka taɓa zai kai ka, zai wuce da kai zuwa wannan wurin, kun gani. So sai ka janyo sai ka ci wannan wurin da aka saka security. In ka shiga wurin da aka saka security sai ka yi kasa wannan gurin da ga an saka two-step verification, sai ka taɓa shi, kun gani. Kun sai yi verify. So kuna gani sai ka janyo, in kai ka nan sai ka taɓa wani gurin aka saka authenticator. So gashi nan sai ka taɓa wannan setup din, setup Google Authenticator. So gashi, so wannan, amma abin da za ku shine get another phone. Ka samu wata wayar kai login na Gmail ɗinka kamar yadda kai a wannan wayar. A waccan wayar za ka shiga wannan gurin, ba a wannan ɗin ba. So ku gane wani abu, a waccan wayar za ka yi duk wannan abubuwan. In ka shiga, in ka rage za ka shiga Google Authenticator a wayar ka normal kenan. So a waccan wayar za ka shiga wannan abubuwan. In ka shiga sai ka ɗauko wayarka wurin da ka shiga Google Authenticator ɗinka, sai ka shiga scan QR code, sai ka zo ka yi scanning wannan gurin. Idan kai scanning sai ka zo ka taɓa next, za su watsa maka code a wancan. In suka watsa maka code sai ka zo ka sashi a nan. Bayan ka saka sai ka taɓa wannan verify ɗin a nan ƙasa wannan gurin, shikenan za ka ga sun watsa maka code ɗinka, ka je ka shiga cikin Google Authenticator.